Yin hadaya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake bukata ga alhaji bayan ya kammala aikin haji. A wani gefe kuma, domin nuna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bada ikon kammala aikin haji lami lafiya. Domin samun nasarar aikin haji, hukumar hajji ta jiha ta kafa kwamitoci daban-daban. Ɗaya daga cikinsu shine kwamitin hadaya wanda Sheikh Abubakar Jibrin ke shugabanta. Jim kadan da kafa kwamitin sai suka himmatu wajen yin taro domin samun nasarar aikin su, inda daga ƙarshe suka cimma matsayar cewa kowane alhaji zai biya riyal 300 domin a yi masa hadaya. Na tambayi shugaban kwamitin Sheikh Abubakar Jibrin akan wannan amana da aka damka musu. To alhamdulillah, wannan amana ta kwamitin hadaya farko dai mun fahimci samu cikin wannan da abubuwan da suka biyo baya. Mun fahimci akwai matsaloli da yawa ciki wanda report namu zai hito da wannan wanda za mu ba gwamna insha Allah. Amma ga halin yanzu magana da muke da ku, mun riga mun sai waɗannan raguna kuma da Allah zai na tara kuɗinsu kowane rago akan riyal 300. Mun zo da kuma sharaɗin shi wanda muka sai kamfanin da muka sai gare shi zai ɗauki nauyin yankawa da fedewa, kuma sharaɗin waɗanda ke buƙatar wasu da cikin raguna bayan an haɗe kuma za a ba su. Sai su ga wannan kamar da za ku ga kuka ga hotunan ragunan nan ga sunan da kuma wanda ma da ciki aka ma cikin ejal ga shi na malam mai dala'ilu. Wannan shi ne an sai an biya alhamdulillah, fatan mu Allah ya karba muna albarkaci alfahari. Shirin Hajji Baitullah ya shedi yadda aka yanka raguna har guda 500. Shirin Hajji Baitullah ya lura cewa kuma wannan shine karo na farko da 'yan kwamiti suka tsaya a gaban idonsu aka yanka raguna domin kiyaye da amanar da aka damka musu. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Jato Sayinna daga Makkatul Mukarrama.